Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Adam Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da Dadi Hikima Abale Kosanda. Kuma ɗaya daga cikin ma'aikacin kiwon lafiya na jihar Kano. Sunana Asma'u Sani. Sunana Fresh Do. Awwal Isa Wais. Sunana Balana Kalala. Sunana Aitullah Suleiman Jibrin, wanda kuka fi sani da dan mama. Madaraba yaron malami. Sunana Ibrahim Husha, wanda kuka fi sani da jagwa. Ina mutanen ja'en, ina ƴan makera. Ina ƴan salanta, ina ƴan sabuwar Madina. Dimin Kebi, Tudun Wada, Brigade, ƴan tsire, ƴan balangu. Gama. Audu Utai. Kwana Jaba, PRP. Kwana Hudu. Yarenya, Rijiyar Zaki, Ubrai, Warure, Kefanfo, Takabuga Duka Wuya. Kura garin Malam Madobi, Munjibir, Ungoggo, Nasarawa, Tarauni, Tudun Wada, Doguwa, Karaye, Kiru, Albasu, Takai, Sumaila, Garko, duk wannan mutane da suke wannan yankuna da su fito. Mu tare mu dunguma. Muje mu dangwala wa Malam Sha'aban Sharada ko kuma in ce muku dan karamin sauro. Yan garejin kamu da ma ba kyale ku ba. Yannan gidan da kalima ku gangaro. Mu fito kwanmu da farkotan mu. Ku ciga a gindin akwatunan ku. Daidai nan gurin. A nan zaka sa yatsanka. Wari kar ku sake a yi muku gado. Sai dan karamin sauro a Kano. Matashi ne na matasa. Ya kuma san irin matsalolin da suke damun matasa. Yana kuma so ya fitar da ku daga cikin dukkan irin matsalan da kuke ciki domin sama muku ayyukan yi. Dillalin Wada an ce shi ya san kudin jariri. Ranar Asabar insha Allah in Allah ya kai mu ku fito kwanku da kwarkwata ku domin marawa mai girma Sha'aban Sharada a ƙarƙashin jam'iyya ADP mai alamar littafi da hannu dan karamin sauro. Make uwar giwa abubuwan da yazo da su suka sa na yadda zan tafi da shi misali a sama an san inda nake so a Kano kuma ina ADP kuma ina tare da wannan rabin Sha'aban Ibrahim Sharada mun zo da yawa yau da gobe yanayi kusan dai dan mun an ware ni na cike daga cikin agenda Sha'aban Sharada na farko akwai ilimi so zai kula da ilimi na kowane fanni da kuma ilimin mata musamman yanzu kaga a jihar Kano wasu guraren da dama idan ka kalla kaman a ce primary school inda yara suke karatu wanda primary su ne farko inda mutum zai fara ma fahimtar me ya zo yi makaranta so ba kowace unguwa ba ce inda primary an goko guda biyar in ka kalla bi fi guda biyu ba ne ko ɗaya suke da desk wanda yara za su zauna wanda za su samu comfortability don samun damar yin karatu. Sai kaga a ƙasa yara suke yin karatu so kaga duk wannan wani abu ne da za a iya taimakawa a magance to zai kula da wannan ɓangaren. Na biyu mu matasa ne. Mun sha gwagwarmayar rayuwa. To duk wannan wutar da muka karɓa a matsayinmu na matasa Sha'aban Sharada shi ma ya shashshata. So ya san wannan yanayin da ne. Na uku. Zai kula da harkar kiwon lafiya. Tali aminas, amin registered qualified and certified nurse. Wanda na kammala a nan. College of Nurse na Midwifery Kano State tun daga lokacin da muka kammala an set ɗina set uku ma sama kafin zuwa na da ƴan ƙasanmu da suka kammala in ka haɗe su a cikin kaso 100 na waɗanda suka gama karatun kiwon lafiya a makarantar da nayi da Madobi da sauran makarantun kiwon lafiya bai fuka samu kaso 30 ko 40 su ne suke yin aiki ba su ma wasu zaka ga suna yin aiki ne a private hospital wasu kuma sun dan makale sun rabe a chemist wasu kuma suna zuwa asibiti kyauta suna yin aiki saboda kar skills ya kwace in aka yi duba da profession din nurses ba abubuwa bane na yarwa so nurses wani profession ne da a duniya ko ina kace so ana daraja ka so kuma a ci nurses wajen set nawa duka a ƙasa ba yake yi so zai duba da wannan na hudu wanda yana da muhimmanci sosai daga cikin ajandarsa akwai batun local government zai ba local government damar cin gashin kansu ma'ana duk wani abu da ya to daga sama to kai tsaye ya tafi ga local government sai batun ƴan pension da ikon Allah da girman Allah su ma suna cikin ajandarsa da waɗannan da sauran dalilai nake kira ga masoyan al'ummar jihar Kano ranar da za a yi zaben gwamnoni da ku fito kwanku da ƙarƙata ko ma baka zaɓe so ina so ranar ka fito don ka zaɓi wani rabin Sha'aban Ibrahim Sharada a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Inda rabban? Ba wala. Inda Sha'aban Sharada? Ba giwa ba kayanta. A yi siyasa ba da gaba ba. Allah ya ba mu ikon yin zaɓen nan lafiya kuma a kammala lafiya. Allah ya kawo ci gaba zaman lafiya a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya.